Ku ci gaba da kasancewa tashar Tauraruwa Arewa TV domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu. Ba'adi. Ina fatan mun fahimci na farko sujudi sahwi, sujjadan rafkanuwa, sujjadan mantuwa cikin sallah, kabili da badiya kake ka gani. Duk lokacin da yake ka rage wani abu a cikin sallah ba farilla ba, cikin sunnoni ka rage wani abu daga ciki, za ka yi sujjadan kabili ne. Me yasa? Sabida manzon Allah a lokacin da yake yayi raka'a biyu cikin sallan azafar maimakon fudu aka fadi masa sai ya komo ya cika sallan. Sahabbai na jiran sallama ba sai ya fadi yayi sujjadan kabili. Nan kuma an samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda yake ya kara zai yi sujjadan badi ne. In ka kara wani abu cikin sallah sai kai sujjadan badi. Nan manzo Allah da yayi sallan azafar raka'a biyar aka ce ka kara sai ya komo yayi sujjadan badi. Wani ya baka cewa duk wanda yake ya kara cikin sallah zai yi badi ne. Nan duk wanda yake yana shakka, ji manzon Allah wai duk kana shakka cikin sallah sai na maka kaman biyu kai ko uku to ka mai da shi biyu, yana maka daya ne ko biyu ka mai da shi daya, uku ne ko fudu ka mai da shi uku. Bayan ka kare sallan ka sai kai sujadan kabli. Nan ne yana maka kana sallah sai maka kaman na kara na yi kaza ban yi kaza ba, kai haka yake maka to manzo Allah waka cika sallan ka bayan ka kare sai kai sujadan badi. Bayan kin kare sai ki sujadan badi. Wanga ita ce. To ina fatan don Allah don annaba jama'a wayanda suka samu video ga su kuma su share. Duk musulmi da yake samun mushkila kan wayanga sujudi sawi, ina fatan wani ya zo musu sauki ya gane yadda zai sallansa. In wani tangarda ya zo ya iya ya gyara insha Allah. Allah sa mu cikin ladan. Manzo Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ba ka zamto mumini ba ce ka so ma dan uwanka abinda kake